Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo kuma barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel tamu ka manta baka yi mana subscribe ba ko kuma kana bibiyar wannan channel baka yi subscribe ba, muna roƙonka da ka danna wata kalma wadda aka rubuta subscribe. So a yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka fita daga group na Facebook. So da dama mutane za su tsinci kansu a cikin Facebook, wani ya ɗauke su ya saka su a group. So za ka yi searching ɗin sunan group ɗin naka a wannan gurin searching, idan ka rubuta ya fito sai ka shiga. Idan kuwa ka manta sunan group ɗin za ka danna wannan alamar layin guda uku, bayan ka danna sai ka yi ƙasa, bayan ka yi ƙasa za ka ga inda ka rubuta group a nan ne kusan message ɗin nan a wannan gurin shi ne sai ka danna. Bayan ka danna za ka ga gururruka ga su nan da dama a ciki. So ga su nan za a nuna group wanda kake ciki da wanda kuma ba ka ciki. Za ka dai group da dama wanda ka yi juye da dai sauransu. So network ɗinmu yana da problem, shi yasa kuka har yanzu bai wuce ba. Okay, so gashi yanzu ya buɗe mana lafiya lau. Idan ka shigo farko za ka iske fuskar group ɗin kamar haka. Bayan ka iske wannan fuska ta group za ka ga alamar layi na mutanen da ke ciki da kuma gurin yin invite. So ba ruwanka da wannan abubuwa sai ka ƙoƙarin danna alamar wannan gurin wanda yi wa shaida. Bayan ka danna wannan guri zai nuna maka kamar haka. Bayan nuna maka kamar haka sai ka yi ƙoƙarin shiga wannan gurin na ƙasa duka da cikin jan rubutu. Kana danna kamar haka misali, idan kana so ka fita sai ka danna wannan alamar ta yes, ma'ana ka yarda za ka fita daga cikin wannan group. So hakan ne za ka yi ka fita daga cikin group na Facebook ba tare da ka sha wahala ba. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ka manta baka subscribe ba, muna roƙonka da ka yi subscribe wannan channel. So muna tallata muku cewa mun buɗe sabon page mu a Facebook mai suna Binatet. Idan ka zo cikin Facebook ɗinka misali kamar haka, za ka zo ka rubuta Binatet kamar haka, kamar yadda ka san sunan channel ɗin tamu. So sai ka jira ta yi sacin, bayan ta ƙare wannan sacin za ta nuna maka abubuwa da dama. So wannan page shine mai like 31, wannan shine page ɗin, kun gan shi. Muna saka abubuwa kafin mu saka su a YouTube a cikin wannan page namu na Facebook. Na gode, mu haɗu a bidiyon mu na gaba.